Barka da zuwa tashar Tubali Hausa TV. Da na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu cikin ƙanƙanin lokaci. Ana samun matsaloli na rashin cika alƙawarin ɗan wasa idan aka ce za ga wasu ba sa zuwa Sosai ma. don haka bahaushe ya ce wake ɗaya da mashi ke ba da gari inda ba samu matsalolin can ba don wasu ba su taɓa yadda da cewa zan zo gidan don haka a duniya aka kwanke a ishirin a lahira can babu gidan biredi ba tsire ba balangu a rikin an ba mai dora shayi kowa zai ce ya dora a sa wani kiri ya tambaya shi kusan yara tafi ne wata waka za ta tara a kan wasu 'yan matan kasar wai ba sa son waƙar garin to waƙar wasu ke so da za su da al'adar garin su su kama da turai ya kasara wai waƙar hausa ce ba su so ba jinja ba su waka a gidan kafin garinmu sun fi son whisky ko da haka haduwar gayin garinmu motar su sa wakar su shaka ko kaga sun keto da rana inda ya kwana da ya rima a lalle kai yayan asara yamurai sun ɗauke a su yarbawa ma sun kama da su mata jin garinmu ba sa nuna ƙaunar da nasu to ai Allah ba ruwan shi ko suna so ko suna ki dole ba haushe da ya sha wasu ba sa son ganin to wanda ya ce bai sa ganin wallahi Allah ni da kana